cikin ta na zo ciki zan kare. Samun mata ta gari a so ya zarci a yi ma kyauta ta kudi. Ni kam yanzu gashi na dace, shi ya safa nake ta yin gauni. Koda a cikin abokai na za ka san takun akwai fadi. Hankali na yanzu ya kwanta ba abin da yake yi min radadi. Ba abin da yake yi min radadi. Shi dama domin yayo aure, domin haka ne cikar dan adam bai kima in ku ba aure. Ga dabbobi ka duba rayuwa ta suma akwai aure, ga aure cikinsa kwai fadi darajarsa kwarai.